ta ina ne wannan gasa ta fara tsakanin fitacciyar jarumar mai fitowa a fina-finan hausa wato hadiza gabon wanda wasu ke wa lakabi da anti da kuma jaruma mai fitowa a waƙoƙin hausa wato mome gombe. Shahararrun jaruman dai biyu sun shahara ne a Kannywood baki ɗayansu, kuma kowaccensu na da supporters masu tarin yawa, ta yanda wannan muhawara ta yi zafi sosai kenan. Supportan jaruma hadiza gabon dai na ganin a duka Kannywood babu wata jaruma da ta fita iya wanka. Wannan ya sa supportan fitacciyar jaruma mai fitowa a fina-finan hausa wato mome gombe suka ce wannan san ba haka yake ba, jarumar su ce a kan gaba wajen ɗaukar wanka musamman ma a wannan shekara. An yi ta gwajin hotuna iri daban-daban na jaruman guda biyu domin tantance wace ce tafi iya wanka, domin kuwa hotunan da jaruman suka yi na ɗaukar wanka ba zai kirgu ba, a inda dole ta sa aka zaɓi wasu daga ciki wanda ba za su fice guda 100 ba, wato top 100 photos. Daga cikin guda 100 nan an samu damar ɗauko muku da 10 a ciki, wanda ku ya ku alƙalanci ku tantance jarumar da take tafi iya wanka a cikinsu. Wannan dai ba sabon abu bane tafka muhawara a tsakanin 'yan social media, ko duba da kan abin da bai kai wannan ba ma an tafka muhawara a kansa. Wannan yasa Arewa Light ta ɗauko muku wannan rahoto.